Musti Action Production. Shi ba yake dorai ke tunda na ganki a farko zuciya kika dauko na ji na kamu da soyayyarki in na ganki na kan ji karko yau na fara soyayya ni kanki na shirya fatan da nake shi ne miyo auren soyayya ga ta nan kun ganta mai ado ga tsafta sarauniya sunanta na yi dacewa mai kyawun fuska rabbana ya bata ko ama sunanta kaji kyakkyawa ba ta so ta ji kukana ba ta so ta ji na gona ta rairaya ta take tamkar jariri zuciyar da ta kamu da soyayya ba ta san kalmar rabuwa rabu ne ya haɗa ni da ke ba batun rabuwa jininmu ya haɗe da ke mun zama yan uwa dama haka Allah ke haɗa bayi sun zama yan uwa da ni da ke mutuka raba ko da sun so su raba rabu ne ya haɗa ni da ke ni da ke ga ta nan kun ganta mai ado ga tsafta sarauniya sunanta na yi dacewa mai kyawun fuska rabbana ya bata ko ama sunanta kaji kyakkyawa ku zo ku ga kyakkyawa ta ku zo ku ga mai kaunata ku zo ku ga yargata ta ku zo ku ga wacce ta bani kulawa a soyayya Allah na gode ma kai mini babbar kyauta kai ka bani wacce take kulawa da ni a soyayya ga ta nan kun ganta mai ado ga tsafta sarauniya sunanta na yi dacewa mai kyawun fuska rabbana ya bata ko ama sunanta kaji kyakkyawa ga ta nan kun ganta mai ado ga tsafta sarauniya sunanta na yi dacewa mai kyawun fuska rabbana ya bata ko ama sunanta kaji kyakkyawa Musti Action on the mix.